Fili a zuciya ta ɗauki kalaman ki jaddada, zancen mazan jiya kan so ne ban so ki juya baya. Ni ban da damuwa in har zaki mini manja da baya, to dai na tsarguwa don kauna sai an yi wa musaya. Me yin ruwan ido kan kauna shine ake wa ƙarya, mai sai raba mu yayo kaɗan kwazance na zuciyata. Su masana su kance kwarai a so ba a ba da rance, mai yaudara akan so kwarai shi mata suke kwatance. Mun alkawar zaman aure zami karkisa bazance, mai rayu ne ta farki na so da kauna masoyiyata. Na kine ni a zuciyata, kan kirai yau na ba da fansa, sai da ke za na ba surata. Karkice zantukan mazan jiya har a yau ba su isar da sako ba, tunda dai ni akan kinai ni sabon ji tsoron dubin kalamai ba. Kin gani na kine hakika har abada ban faɗa da wasa ba, nai alkawari idan har da rai to sai na kira ki matata. Na kine ni a zuciyata, kan ki yau rai na ba da fansa. Ta so masoyiyata, in babu ke dole za na kasa. Ke ce farin ciki na, ke ce farin ciki na, jigo a rayuwata. Idan babu ke amin tambaya ina za na je na kwana, sai dai akai kushewa.